silar da sannadi bai gane ba. Ita kadai ce cutar da magani ba a samu ba. Soyayya ce silar da sannadi bai gane ba. Ita kadai ce cutar da magani ba a samu ba. So da wasa yake shiga cikin zuciya kwanta, zuciya ke shiga jini su zama sama kwauta. Yanin barci da idan ka koda ka kwanta, likitoci maganin sa sam ba su gane ba.